To jama'a mabiyar mu masu kallon mu, yau dai tutorial namu zai koya mana yanda ake rage shan data a Android ne da kuma a cikin WhatsApp naka. Sannan kuma wanda yake farkon shigowa wannan channel namu ya taimaka ya mana subscribe, sannan wanda suke ciki ku taimaka ku dinga yi mana like, saboda idan kuka yi like nan shi za mu san cewa kuna tare da mu. Wannan like din yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, saboda karanta ku da surutu mu shiga daga ciki. To abin da zai faru, baka son data ta shanye ma a wayanka, kuma wayanka tana yawan shan data. To abin da zaka yi shine sai mu tafi settings na waya, gashi nan. Idan muka shiga settings ya gama duk abin da zai to ga data nan anan, data usage, to ya ka shige shi. Idan ka buɗe shi za ka ga su nan anan, to na biyu ga nan data saver, ya ka taɓa data saver. Idan ka shiga data saver face dai a kashe za ka gan shi a off yake haka. To abin da zai faru sai ka danna shi ya zama on. Idan ya zama on to shikenan, in Allah ya yarda datar ka za ta daina shanyewa. Kowane application ba zai dinga aiki ba tare da umarninka ba, sai ka shiga sannan zai fara aiki. Sannan ga wa'inda ba su ga nasu a nan gurin ba, to wannan madainan ukun da yake nan hannun damanka shi za ka danna, a nan ne za ka ga naka. To ga masu WhatsApp, wanda wasu files, documents haka, videos, audios na shigo masu kuma su ba sa buƙata saboda yana shan data sosai, abin da zai kai a nan shine ka buɗe WhatsApp naka. Idan ka shiga wannan madainan ukun na hannun hagu, na danan dama kai, sorry, wanda yake can sama, shi za ka danna ya ka tafi settings. Idan ka je settings ga yanda aka rubuta data and storage usage nan, sai ka danna shi. Idan ka shige shi za ka ga an ce ma media auto download. To ga wannan when using mobile data, kun gano media ne ma dan na kashe, to za first dai za ka gansu a kunna ne, all media. To all media sai ka shiga. Idan ka shiga sai idan document kake so ko da an sauke, to za ka iya ka bar shi document haka shi kaɗai. To ko ka kunna datan ka document ne zai shigo. Idan videos ne, in audios, idan duka ne baka so, you are free, za ka iya cire shi haka, sai ka danna okay. To in Allah ya yarda yayi. Nan kuma suka ce when connected on Wi-Fi, shin kana buƙatar idan ka yi connecting Wi-Fi naka komai ya dinga shigo maka? In baka buƙata shi ma za ka cire shi ne haka. Idan ka cire shi kenan. Idan kuma kana buƙata duka, to za ka iya ka bar su. Ni ma bara in bari a haka. To in Allah ya yarda wannan matsalar ta kau.